yadda duniyar nan take, amma kuma yanzu baya duniya. Duniya kenan bata da tabbas. Duniyar nan tana da faɗi, amma za ta iya kuntata ma. Ga ta da daɗi, amma za ta iya sa ka ɗanɗana kudarka. Za ta iya sanya ka cikin haske, sannan ya sanya ka cikin duhu. Duniyan kenan ba ta da tabbas. Wata rana ta sa mu yi dariya, wata rana ta sa mu yi kuka, wata rana ta sa mu yi sama, sannan kuma ta sa mu yi kasa. Za ta iya gaishe ka da hannun dama, sannan ta mare ka da hannun hagu. Za ta iya sa mu dariya da safe, sannan ta sa mu kuka da daddare. Duniyar kenan ba ta da tabbas. Ita ce wajen da burika ba su karewa har sai an barta, inda za ka tara dukiya amma ka tafi ka barta, sai dai wasu su yi amfani da ita. Duniyan kenan ba ta da tabbas, inda Allah ke barin wasu da talauci har sai sun koma gare shi. Za ta yi ta ruɗinka har lokacin ka ya ƙare baka sani ba. Duniyar kenan ba ta da tabbas, inda ake aikata ayyukan alkhairi da na sharri. Duniyar kenan ba ta da tabbas. Kasantuwar duniya babu tabbas yasa dole mu yi taka tsantsan da ita, mu aikata ayyukan kirki a wannan duniya, saboda wannan duniya babu tabbas. Why cry over shut doors when you know that those doors are temporary? What a world we live in, a world full of desires and ambitions which we never have idea if we can achieve them or not. Indeed, we live in a tricky world, a place that deprives us from striving to attain the Akhirah, a place where we shall forever reside by Allah's will. Duniyan kenan ba ta da tabbas. Tabbas Hausawa sun yi gaskiya da suka ce, duniya budurwar wawa. It's a theory of a vivid illusion where everything looks real until it's not. Da a ce ɗan Adam zai hankalta, da ko ya kasance mai nasara. Knowing how tricky the dunya is, yet we flow with the temptations that comes with it. Da a ce ɗan Adam zai yadda da ƙaddara, da ko ya dace. Mu sani cewa wannan duniyar ba komai ba ce, saboda haka mu bi ta a hankali. Kasancewar wannan duniyar ba ta da tabbas.